babu waje mafi daraja a duniya sama da India. Lokacin da na bar ƙasar nan, shekara 10 kenan da ta wuce, ina talaka amma na sa a raina sai na cimma duniyar nan. Ina son wannan gari ya shuhura a matsayin cikakkiyar mahaifar Malam Manohar Sarna. Yau na cimma wannan buri. Wannan babban alƙawari ne da na ɗaukar wa kaina. Na kai matuƙar wannan matakin a yau saboda duk garin komai ya zama gaske ne, duka saboda kai guru. Ba nasara ta ce ni kaɗai ba. Manohar, ni kawai na sa ka kan hanya ne, na nuna ma inda za ka yi, domin ya zama ka cimma komai, kawai saboda sadaukarwa da kuma dukkanin ayyuka tukuru da ka yi. Kawai kana faɗa ne guru, amma na sani yin aiki tukuru ba inda zai kai ka har sai ka yi aiki akan lokaci. Daga sannan kuma aiki tukuru zai taimaka har sai mutum ya yi abin da ya dace a lokacin da ya dace. Na faɗakantu ne daga gare ka. Guru, ba abin da zan iya yi ba tare da ka albarkace ni ba. Kawai ina so ka kasance da ni a kowane lokaci. Albarka na tare da kai. Manohar, ka faɗa min a karon farko za ka fita bainar jama'a. Amurista tare da matarka, ina son magana akan hakan. Ina jin kunninka ka ƙaurace wa bulu mai ratsin toka. Ina ji. Kai kanka kaka sa kaya mai launi irin wannan, ko kuma ka bari makusantanka su sa irin wannan launin. Wannan launin ba shi da nasara a tare da kai da kuma iyalanka a wannan rana da muke ciki. Ka guje wa haka. Ina ji. Ina ji. Sannan kuma za ka sha mamaki da matuƙar farin ciki a wannan rana. Amma ban san ko ta yaya ba, ko kuma yaushe. Mahaifiyarki ta shirya shagalin bikina a gidanku, kuma kina tsammanin na gaici dan makiyarta wannan shagalin? Ke amma an sha da iyakar yaƙi ai. Na riga na tanka wa Yubi, idan har ya isa ya zo gurin wannan shagalin da ake yi. Sai na tabbata na haɗa auren Tinke da Kursarina a wannan lokacin.